a dan ibro kawai ku cika ni kar ka je ka rabu da wata din nan ba imani ne da shi wai da Allah wallahi na ji ai ko me ko iya rubuta yake he na ji ya biya ni kuɗi dan mahaukaciya ne yanzu kana nufin ko aman wuta yake sai ka je wallahi na ji iya maka nake alquran da kuɗa ibro wanda ku ya go ba kai kai Haruna wadata kowa yi wallahi na ji yau ya da dan dan bane fa tsoho ba komai ba hago ne Haruna wadata kai an ce ka kyale shi ko kai dan ba hago ina ne an ce ka rabu da shi sakare na kyale wallahi tallahi ya laga haka ai wallahi ya gani Assalamu alaikum Waye ke buga mun gida ne kamar za a an zo ta hin kiyama me ya faru ni ne nan ba wani bane ni ne nan me yake faruwa to abin da yake faruwa ai ka sani me na sani kudin ka na me Alhaji koro to ka aka fani na fi karfin haka ka rabu da ni da talaucin da Allah ya kaga mu to talauci tunda Allah ya kaga ma kuma kai kai kenan he ka kaga mu gidan matan aure ka zo kana buga sawu ya dauke shigo mun gida zaka kenan kai tunanin bana nan ba ni kudi kaga sawu ya dauke ko ba ni kudi na sai mi hannun riga an yi hannun riga na menene a na wando zan to ba ni kudi na me wanda nake bin kamar a ina kake bi na Allah ya ce komai zamu yi a rubuce kai Haruna dan Ibro Haruna ba mutunci na sani ba wallahi ba mutunci wallahi bar ganin ka haka Allah yanka ma Allah Haruna ba ni yau ai wacin mutunci na ci mutuncinka Allah nayi gadin coci to nayi zaman bari ka ta kai da haka kai nayi ni za a zo ai wacin mutunci ba ni kudi na ina kudin wannan kudin Haruna kaga yau kuma mu za a zo ka rabu da ni da talaucin da Allah ya kaga mun banda wannan bawon Allah makoci na bahir mai sangona taimako na da ina zan yi da rayuwa akan haƙƙina na da ka na ce me wallahi ne ma ƙarshen mutuwa ya haƙuri in dai na haƙuri ku daugawa kuma to ba matsala ya haƙuri ka ya haƙuri an gode kaga inda aka mai da kai da kumanu wallahi ka da kar ka zo annabi dai ibro ka zai ka zo fa muka ce kar ka jin bara ba ka ji horo ba wallahi na ni na ga horo kuma Allah ya isa kuma Allah ya isa